waɗanne mata ne malam ya ce har abada ba zai auri ɗaya daga cikinsu ba. Ta farko ita ce algayyura. Wace ce mace algayyura? Ita ce mace mai tsananin kishi. A saurare ni da kyau, a fahimce ni, ban ce mace mai kishi ba, kishi sunna ne ma. Matar da ba ta da kishi ba mata aure ba ce. Wajibi ne akan mace ta yi kishi akan mijinta, amma mai tsananin kishi ita ce aka ce ba mata aure ba ce. Idan na kawo misali za ku yarda da ni dandana, ba da daɗewa ba mun ji matar da ta kashe mijinta saboda kishi, mun ji matar da ta kashe ɗan kishiyarta saboda kishi, mun ji matar da ta ƙona mijinta ko ta ƙona kishiyar saboda kishi. To irin wannan matar ba mata aure ba ce, malam ya ce har abada ba zai aure ta ba. Ta farko kenan. Sai mace ta biyu. Wace ce mace ta biyu? Almumallaka, wanda take mallake mijin ga baki ɗaya. Ba ka sanin wannan sai an taru wajen sha'ani ko wani taro. Idan mata suka taru za ka ji mace na alfahari, ai bai isa ko mahaifiyarsa ya yi ma abu ba sai ya gaya min, sai da izini na. Kaico, wallahi kin yi asara. Har za ki shiga tsakanin ɗa da mahaifiyarsa? Ke an ce ki wa mijinki biyayya, aljannar ki tana ƙarƙashin digadigansa. Shi kuma ya aka ce ya ma biyayya? Mahaifiyarsa. Shin kina so ke ki shiga aljanna shi kuma ya shiga wuta saboda ya saba ma iyayensa? To ki sani idan kin zama irin wannan matar wadda sai abin da kika ce miji zai yi, in ya zai ma iyayensa alheri, in kika ce kar yayi ba zai yi ba, to ki sani manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce kamatu dinu tudan, kamar yadda kika yi haka za a yi miki. Yadda kika cutar da mahaifiyar wani, ke ma sai an cutar da ke. Kila ba mamaki Allah ya azurta ki da 'ya'ya 8 maza kuma duk aure za su yi. To abin da kika shi za a yi miki, Allah ya sauke. Ba za mu tsawaita bayani ba kan mu cinye lokaci. Mace ta biyu kenan. Sai mace ta uku. Wace ce mace ta uku? Alga'iba, wato mace mai yawon tsiya. Allah take gari ya waye mijin ya tafi aiki ko ya tafi kasuwanci, ita ma ta ja kofa ta makwabta. Da zai yi mantuwa ya dawo sai an nemo ta a makwabta ta fita. Malami ce wannan ba mata aure ba ce, har abada ba zai auri irin ta ba. Ya 'yan uwana mata, fita tana zama dole, akwai ta larura, amma ku sani cewa babu abin da namiji ya ƙi jini a rayuwar shi irin fita anguwa. Ko kuma ki fita anguwar kin tambaye shi ya riga ki dawowa ya iske ɗaki kulle, ko da kin tambaye shi zai ji takaicin wannan, ko kuma ya iske ɗaki sai yara. To saboda haka malam yace har abada ba zai auri mace mai yawon tsiya ba. Sai mace ta hudu. Wace ce mace ta hudu? Alkamila, wato mace mai isa, wanda mijinta bai isa ya sa ta ba, bai isa ya hana ta ba. Abinda ta niyya shi za ta aikata. Malam yace wannan ba mata aure ba ce har abada. Sai mace ta biyar. Wace ce mace ta biyar? Adda'ifa, wato mace mai rauni, mai gajiya. Ya je ya yi buga-bugar aikin shi ko sana'ar shi, ya ci wuya ya dawo, ya dan siyo kila kayan ciki ko ya sayo yar kaza, ya ce to ga yanan ki ajiye a tashi a dan dafa, sai ki ce aikin gaji. Allah ya sauki. Malam yace wannan ba mata aure bace. Sai mace ta shida, alhalala. Wace ce halala? Mace mai sakaci. Sai mai gida ya dawo ya ce kawo abinci, ta ce ai ko shinkafa ban zuba ba. Ko kuma idan ta sa mishi abinci sai ya nemi ƙari, ko kuma idan ta tashi sa mishi abincin komai sai an tarkato, kai wata ma hannun yara za a anshe cokali a samu baban ya ci abinci. Malam yace wannan ba mata aure bace. Sai mace ta bakwai, almumarrida, wato mace mai ciwo, kullum ita a ciwo take. Ciwon nan dai kala biyu ne. Na farko kila tana gudun kada ta kyale shi ya samu sake, ya ga Allah ya buɗa mishi ya ce to bari ya ƙaru wata tunda ya fi ƙarfin hidimar gidan shi. To kullum ita kenan ba ta da lafiya a sayo magani, ko kuma wata lokacin da kawai mai gidan ya bukace ta ne za ta rika cewa ba ta da lafiya, kanta na ciwo, cikinta na ciwo da sauransu. Allah ya sauki. Malam yace wannan ma ba mata aure bace. Sai ta takwas, almuwaswisatu, wato mace mai waswasi, mai shakka, mai zargin mijinta. Da mijinta zai tafi kasuwanci a zo ne masa ta ce to ban sani ba ya fita, ya dai ce min kasuwa za ni, amma je ka gidan su Dije yana can. To wannan ba mata aure bace, ko kuma mace wanda take daukar wayar miji ta duba. Wallahi mata
ku kiyayi binciken wayoyin masu gidanku, don idan kina da hawan jini to za a wayi gari jinin ki na tsalle, Allah ya sauke. Sannan sai mace ta tara ita ce a tiflatu, mai ɗabi'ar yara, ba za ta wanki ba sai mijin ya ce je ki wanki, je ki wanka, je ki kaza. Malam ya ce har abada ba zai auri irin wannan ba. Sai ta goma ta ƙarshe almanana, wato mace mai bori, da za a bata kuɗin cefane ya kasa ta cika 20, to da gari ya waye sai ta yi gori. Jiya ma kuɗin cefanen da ka bada sai da na cika 20. Ba kya koyi da sayyidatuna Khadija wanda ita ke ba manzo tsira da amincin Allah su tabbata guzuri ya tafi lokacin da yake zuwa kogon Hira yana ibada. Aka ce wani lokaci ta daidaici guzurinsa ya ƙare, ta ɗauka ta je ta kai masa, sai Allah ya aiko mala'ika Jibrilu cewa ga wata baiwar Allah nan wadda take ƙaunar Allah da manzansa, ka je ka gaya ma annabi cewa idan ta zo ka ce Allah yana gaishe ta, kuma kai mata albishir da cewa na gina mata gida cikin gidan aljanna. Ba kya so ki koyi da wannan baiwar Allah? Ke kullum sai dai ki kwangila? Allah ya sauke, Allah ya sa mu dace, Allah ya tsare mana imanin mu.